To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai magana sunana Aminullah Shatima, dan gwagwarmayar jam'iyyar APC daga karamar hukumar Bauchi. To, ko da za mu so. To, abin da ke tafi da ni shine akwai ɗan takaddama da ke faruwa tsakanin wato mai gidanmu da wani ana kiransa da Kebi a tiken Wallaga. Shi ne nake son ɗan yi ɗan ƙarin haske wa al'umma a kai. Saboda so da yawa jama'a suna ganin abu ne ba su san me makasudin da ya jawo wannan ɗan gajeren takaddama ba. To a gurguje dai wannan takaddama ya faru ne wani rana zuwa Shehu Buba cikin garin Bauchi. So ya zo ya yi taro, akwai Barrister Clinton wadda suka jagoranci wasu ƙungiyoyin mata domin ganin shi distinguished Shehu Buba ɗin. So a wannan waje ne aka dan samu matsala tsakanin Ibrahim Star, tsohon vice president, da shi Kebi. So an samu matsala ne tsakanin su wadda har ya kai ga shi Kebi din ya kai karan wato shi Ibrahim Star din zuwa ga ofishin 'yan sanda mafi kusa da shi. So bayan ya kai karan Ibrahim Star din ofishin 'yan sanda mafi kusa da shi, sannan su kuma 'yan sanda suka gayyato shi wato Ibrahim Star din zuwa domin ya ansa tuhume-tuhumen da shi wato Kabiru Jikobin yake masa. To daga bisani mu a tsari irin na siyasa ba yadda za a yi mutum ya haifi ɗa kuma ya ƙi ɗansa. Wato abin nufi mutum ya haifi ɗa ƙidansa shine ta jam'iyyar APC ba za ta zuba ido ganin cewa ga abin da yake faruwa da wasu 'ya'yanta, ba a tura wasu wanda za su je su bibi me yake faruwa ba. Da hakan Alhaji Biyali wato shi shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Bauchi wanda yake riƙo ya bi sawun wannan takaddama, wadda hakan ya ci tura kokarin daidaito da ya je yi a wajen 'yan sanda hakan bai samu ba. Hakan ya sa ya daga waya kira shi shugaban matasa na jam'iyyar APC wato Alhaji Ibrahim Agu domin ya zo ya yi kokarin irin ya nasa matsayinsa na shugaba na matasa, kuma wanda layi ne wanda ya shafi matasa. So ba da bata lokaci ba ya bar dukkan abin da yake yi ya zo domin sauraron abin da ya shafi wato ainihin 'ya'yan jam'iyyar APC. So zuwa ke da wuya aka samu tura wajen kokarin daidaito din, wanda hakan ya sa shi mai kara ya ki lamuncewa da bangaren daidaito din, har yasa aka ci sake shi wato Ibrahim Star abokinmu zuwa ga sel kenan. An sa shi a sel, daga bisani aka yi magana da su 'yan sanda daga wani bangare guda, su ko 'yan sanda suka release din shi wato Ibrahim Star wanda aka yi ƙara su kenan. So wannan abu ya faru ne wadda wasu da dama ba su san me umul kamar isin wannan al'amarin ba. Wasu sun ɗauka takaddama na irin na siyasa ko wani abu na daban. A'a, rashin fahimta ne na su na mutum biyu din, har ya kai ga wayannan su kuma masu shugabanci a ƙarƙashin jam'iyya din suka je a ba jam'iyyance domin bin sawun kadin 'ya'yansu wadda suka samu matsala, wanda hakan ya ci tura, wanda wasu kuma suke fasara abin upside down. Alhamdulillah, kokarin kashe wannan al'amarin ai shine shi yasa aka bi abun yadda abun yake. A matsayin su na dukkan su 'ya'yan karamar hukumar Bauchi, a matsayin su na wayanda suke siyasa a gidan mutum ɗaya wato gidan sanata, dukkan su sun bi sanata Shehu Buba, kuma sanata Shehu Buba yayi nasara. Kuma wannan abu ya faru ne a wato gidan sanata Shehu, wannan abun ya faru. So da hakan yasa aka bi protocol din da ya dace domin daidaito din. Shi Alhaji Biyali da kaji na kira sunansa a baya shine shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Bauchi wanda yake mata riko a yanzu. Shi kuma Alhaji Ibrahim Ago wanda daga bisani bayan abun ya ci tura aka gayyato shi ya zo domin duk a bangaren magana da din, shine shugaban jam'iyyar shine shugaban matasa na jam'iyyar APC na jihar Bauchi gaba daya. Ba wai matasan karamar hukumar Bauchi ba. Shugaban matasan jam'iyyar APC ne shi Alhaji Ibrahim Ago. So da hakan suka zo domin ganin an samu daidaito, wadda hakan ya ci tura, shi mai kara ya ki lamuncewa da hakan, har ya jawo an kai ga an tura shi wanda ake kara zuwa sel. To alhamdulillah, ai komai hanzarin ungozo ma za ta jira dole sai mai ciki ta aihu. Yanzu muna January 2014. So ba a sa lahadin Congress a ƙasa gaba ɗaya ba yadda za a yi a Congress a jihar Bauchi. akwai masu irin ɗibawa da gudun siyasa suna kyautata zaton ko za su rusa shugabanci a Bauchi,
wannan ba haka yake ba. Jam'iyyar APC nan ba a Bauchi bane kawai take, jam'iyyar APC tana Najeriya ne gaba ɗaya, kuma ita ke mulkin ƙasar nan. Ba wai jam'iyya ne da ake yin ta da ka ba, jam'iyya ne wanda komai nata akwai tsari, akwai shugabancin nan mu musulmai ne, amma addinin mu ya da mana da shugabanci. A cikin shugabancin nan Allah ya ba mu waɗannan dama, akwai kuma wa'adin da za su yi, sannan in wa'adin ya yi wanda yake da dama ya sake nema zai sake nema, wanda baya da dama zai sake nema, wasu za su nemi kujerunsu. Kamar yadda su ma a wajen wasu suka gada. To haka tsarin yake, baya da za a yi a ce idan wani na neman kujera dole ya jira ai sai lokaci ya yi. Akwai sauran shekara 2 da wata wajen 4 ko 3 a gaba nan. To ai wannan duk abu ne wanda kamar da a ce mace ne da ciki. Abin da ya faru a Bauchi ai ba wani ɗan jam'iyya ba ne ya kaddamar da haka. Kotu ne ta dakatar da shi wancan Mabiu Aliyu Misau, sannan kuma ta ba wa dibitinsa daman cewa ya ci gaba da shugabancin jam'iyya. Shi wancan ya daina kiran kansa a matsayin shugaba. Ai kotu ne ta yi, ba wani ne a nan garin ya bugi kirji ya wani abu saboda son jam'iyya, kuɗin jam'iyya ba. Mu dukkan wani abin da yake cikin jam'iyya mu namu ne, jam'iyya ba mu da wata jam'iyya da ta fita, duk wani kayan jam'iyya kayan mu ne. To alhamdulillahi, wato 'ya'yan jam'iyyar APC abinda nake so in kira a nan shine, yanzu haka dai a nan jihar Bauchi ba ma da gwamnati a hannunmu, wata jam'iyya ita take da gwamnati a hannunsu. So babu wani nasara da ake yin sa ba tare da haɗin kai ba. Kamata yi a nemi haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar APC gaba ɗayansu, wanda aka ɓata masa rai a jawo shi, a ji meye ƙorafe-ƙorafensa, a ba mu kowa damansa, sannan jam'iyyar a gane cewa ana damawa da kowa. Ɓangaren mata su gane cewa su ma ga hakokin da ya kamata a basu, ga damammakin da ya kamata a basu. Sannan waɗanda suke komawa gefe, wato harbabbun zakunan nan kenan, masu komawa gefe suna kallon wutsiyan ido wa shugabancin jam'iyya, su za su rusa shugabancin jam'iyya. To ka sani cewa idan ka rusa shugabancin, wato mai gidanmu Alhaji Ibrahim Ago, ka rusa shugabancin jam'iyyar APC gaba ɗaya ne a jihar Bauchi. Idan ka rusa shugabancin wani kujera daga cikin masu shugabanci a cikin jam'iyyar APC, tun daga kan shi Tulle zuwa ya ƙasa, in ka yau ka taɓa Tulle ka taɓa kowa a cikin jam'iyyar ne. Mu saboda haka mu masu biyayya ne, mu kayan jam'iyya kayan mu ne, kowa dukan wani ɗan jam'iyya ɗan mu ne. Da haka muke buƙatan kowa ya runguma a nemi ci gaban jam'iyya yau ga mu nan mun samu kanmu a cikin wani jarabawa, ya za a yi mu farfaɗo da kanmu daga cikin jarabawan da muke ciki. Ba a nasara da kallon mutsiyan ido. Sannan akwai wasu wanda suke ta maganganu a gefe, wasu sun yi shugabanci suna ta bugan kirji da shugabancin a baya. Misali, an yi wani taro a Azare, taron harbabbun zakuna din, wanda ake kokarin ana kwatance da su zababbu ne kaza waye da sauransu. Mun san me ya faru yadda aka yaka tsira. Idan za ku kawo ɗan takara, wato ne leader na kujerar, wato shi mai gidan Alhaji Ibrahim Ago din kenan, ba za mu hana kowa neman kujera ba. Doka ta ba mu dukkan wani ɗan jam'iyya dama wanda shekarunsa bai wuce ba ya fito ya nemi wannan kujera. Don haka ba mu ganin cewa ba wani wanda zai taso neman wannan kujera ya zama ya tsokale mana ido ko wani abu mai kama da wannan. Don haka muna kallon cewa idan har lokaci ya yi wanda za a yi wannan gwagwarmaya na neman ba kujeran yin leader ba, kowane kujera ma a cikin jami'ar APC, wanda yake da dama zai nema ya fito ya nema. Ai nasara na wajen Ubangiji. A fito a nema, idan an fito an nema wanda Allah ya ara masa lokaci, shi zai nasara. Kamar yadda wannan masu shugabanci a yanzu su ma a wajen wasu suka karba, ba dan suna so ba. Don ba dan suna abin da sanin ce ba dan suna so ba, shine sun yi ta kokarin cewa ya za a yi su dawo mulkin su ma, wanda halin haka bai samu ba. Duk wanda yake kallon cewa ya mulki a baya yana tutiya da irin mulkin da ya a baya, wanda a yanzu ba a yi, kamar yadda na ji ga wani bidiyo a Azare, wani tsohon shugaban matasa yana faɗa da cewa ba haka ake yi ba. So mu alhamdulillah, mu musulmai ne, mun yarda da bi. Kamar yadda muka bi ka a baya, muna so kai ma ka zubar da makaman yakin ka zo ka bi wannan tsari ka kokarin faɗa da wannan tsari, kokarin faɗa da abin da musulunci ya ce ne. Yadda aka bi ka a baya, bai kamata ka watsar da wannan al'amarin kai ma ka zo ka ce za ka yaƙi wannan al'amari daban ba. Da wannan muke ganin cewa a baya ka yi ta alfahari da magana cewa kai an zaɓe ka ne, ba wasu tsaro da suka je suka zaɓe ka ba. Ba wani kundin tsarin jam'iyya wanda za a yi shi based on son zuciya. Dukkan wani da aka kawo su a matsayin shugabanni masu shugabanci a yanzu, jam'iyya ta ba da daman cewa ga yadda za a yi tsarin zaɓe. Idan wannan bai yi ba,
akwai wasu wanda ke kiransu da stakeholders za su iya zama su yi zantar da hukunci wa 'yan jam'iyya. Duka jam'iyyar nan ba da ka ake yin ta ba, so ba wani kuma yadda za a yi saboda tsagwaron son zuciya a ɗauko wani kawai ba wai wanda aka ba faisal ɗin su wa'annan stakeholders ba. So da haka muke kallon cewa dukkan wani 'ya'yan jam'iyya a haɗa kai a jira lokaci in yayi masu neman shugabanci su fito su nemi shugabanci, sannan ya za a yi nasara kan sauran kujeru. Alhamdulillah muna da kujeru da dama a nan jihar Bauchi wanda 'ya'yan jam'iyyar APC ne suke wakiltar su daga majalisar jiha zuwa majalisar tarayya zuwa sanat. Duk ba wani kujera wanda za a bigi kirji a ce ba ma da shi. To ya za a yi mu manejin kanmu in the sense that yadda za a yi har mu kafa gwamnati a jihar Bauchi a shekaru masu zuwa nan gaba. Muna da shekaru masu ƙarfi, muna da shekaru masu quality, sannan wannan faɗa da gutsuri da kallon hanjin juna babu yadda zai kai 'yan jami'ar APC bayan da zai kai dukkan wani musan jami'ar APC. Da haka muke kallon cewa dukkan wani ɗan jami'ar APC ya zo ya ba da gudunmawarsa ma wannan shugabanci da ake a cikin jami'ar APC. Ba wai ma Ibrahim Ago bane kawai kaɗai zaka ba da gudunmawar shugabanci, ka ba wa jam'iyyar APC gudunmawar shugabanci fully tun daga kan shi Mame Hassan Tulle wato shi shugaban jami'ar APC wanda yake kai a yanzu zuwa yayi ƙasa. Mu muna tare da su 100%, muna kira kuma da duk mai wani irin fassara wa shi Ibrahim Ago akan wannan takaddama da yake faruwa da Allah a sha ruwan sanyi a watsar da makamai.